يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام أن لهم أجرا كبيرا أتكن سورة الإسراء آية ترى الله يتي لليشي ونن قرآني yana shiryarwa zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya, yana kuma bushara zuwa ga muminai waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai da cewa suna da lada wanda yake mai girma. Allah ta'ala ya saukar da ƙur'ani, ya umurce mu na farko da mu karanta shi, na biyu musamman ma'anarsa, na uku mu yi tadabburi a cikin karantarwar ƙur'ani, na hudu mu yi aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Waɗannan matakai ne kowane ɗaya aka bari ana iya samun matsala, musamman gaba ta rashin aiki da abin da ƙur'ani yake karantarwa. Allah ta'ala da fai ba mu ƙur'ani karrama mu yayi, mutunta mu yayi, saboda dukkan halittun da Allah ya a duniya babu halittar da Allah ya yabi yadda ya halicce ta irin halitta ta ɗan adam. Walaƙad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Cikin suratul Isra aya ta 70 Allah ya ce haƙiƙa mun halicci ɗan adam, mun karrama ɗan adam. Allah da kansa ya ce ya karrama halittar mu. Akwai wanda ke da kokonton maganar da Allah ya faɗa? Babu mai imani da ke kokonto. Allah ya ce haƙiƙa mun karrama halittar ɗan adam, kuma muka ɗauke shi a cikin albarri wal bahar, wato cikin ruwa da kuma kan tsandauri. Idan ka ga jirgin ruwa ɗan adam ke tuka shi, in ka ga keke ko mashin ko mota ko jirgin sama ɗan adam ke tukawa, amma duk ƙarfin zaki ba zai iya tuka mota ba, haka kuma duk girman giwa ba ta iya yi. Me dalili? Saboda Allah ya karrama, ya kambama halittarmu. Mafhum? Tayyib. So da haka sai ke cewa wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kuma mun fifita su akan halittu da dama da muka halitta. Allah ya fifita mu da hankali, Allah ya fifita mu da nutsuwa, Allah ya fifita mu da saukar da Qur'ani, Allah ya fifita mu da umarni da mu yi aiki da Qur'ani, saboda mu da aljanu ne aka ba mu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kamar cikin suratul zariyat aya ta 56. Don haka mu da ainihin aljanu ne Allah ta'ala ya saka mana da Qur'ani, kuma biyayyar mu ga Allah mu yan adam tafi biyayyan aljanu zuwa ga karantarwar Qur'ani da. Unfortunately, duk irin wannan daraja da Allah ya mana, ha daga ciki laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim aya ta 4 misali. Duk waɗannan karramawa, to sai kaga aiki da ƙur'ani a yanzu yana ƙaranci tsakaninmu. Matuƙa da gaske akwai ƙarancin aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana. Idan ka duba cututtuka na zuciya da ƙur'ani aka saukar don ya magance, sun yi katutu a zukatanmu. Cuta ta farko min babil misal, cutar jahilci, da cuta ta fifita duniya akan lahira, da cuta ta fifita karatun zamani akan karatun addini da sanin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana a cikin hadithi da ke sahihul jami, hadithi na 1789, yana cewa inna Allah yubghidu kulla alimin bid duniya wa jahilin bil akhirah. Allah yana fushi da dukkan mutumin da ya zama ya san duniya ciki da wajenta, amma in ana maganar lahira kuma jahili ne, fala saddaka wala salla. Mutumin da yake a duniya gogagge ne, amma daga an ce addini to a nan ɗim za ka ji shi babu motsi. Annabi ya ce mai wannan siffa Allah yana fushi da shi. Cuta ta jahilci ta yi yawa, cuta ta fifita karatun zamani akan na addini ya yi yawa,
cuta na fifita wayewan duniya akan tarbiyyar addini ta yi yawa. Addini baya walakantar da karatun zamani, iya da muhimmanci kuma mu ma mun yi, amma karatun zamani idan babu addini fa halaka ne. Sanin duniya fa ba sanin lahira fitina ne. Karatun zamani yakan zama mai amfani ne in an sirka shi da qala Allahu qala Rasulullahi. Amma in ba a karanta addini ba fa, wanda ya san duniya bai san lahira ba fa, ko dama yake da ita, ko da manufarsa mai kyau ne, za ka samu addinin cutar da shi yake yi. Saboda ba a taimakon addini sai an san shi. Shi yasa annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yace Allah yana fushi da duk mutumin da ya san duniya amma bai san lahira ba. Karantar da mu yi kokari iyaye a haihuwa mu tabbatar da cewa mun haifi 'ya'ya, mun karantar da su addini, mun koya musu karatu na zamani. Ba na underrating karatun zamani. In mun duba cikin al-Islam wal ilmul maddi, akwai ayoyi akalla guda 750 a Qur'ani da ke karantar da mu san duniyar da muke rayuwa a cikinta. Shine abun da ke da alaka da ilimi na zamani, tun daga halittar dan adam, human anatomy, human physiology, abun da ya shafi engineering, abun da ya shafi geology a cikin halittu na ƙasa, abun da ya shafi abun da ke cikin ruwa, abun da ya shafi kasuwanci. Muna da aya ba za ta gaza 750 da ke karantar da mu ba. Amma duk da haka, wannan ilimi na duniya yana zama mai amfani ne idan ya zama yaro an gina masa foundation da sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadithi riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi da yake na 2434, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa dhikrallah wa ma wala wa alim wa muta'allim. Wannan duniyar fiyayyen halitta ya ce Allah ya la'ance ta. Na'am. Abin da ke cikin duniya shi ma Allah ya la'ance shi, sai ya ce banda ambaton Allah, da abin da ya jibinci ambaton Allah, sannan da mai karantar da addini da mai koyan addini. Su hudu ne Allah ya ware a cikin la'anta da ya yi, kamar yadda hadisi ya tabbatar. A duniya la'antacciya ne, abin da ke cikinta la'antacce ne, amma banda ambaton Allah, banda abin da ya jibinci ambaton Allah, banda mai karantar da addini, kuma banda mai koyan addini. Mai wannan ke bayyana mana wajibi ne ɗan adam ya zama kullum imma alimun wa imma muta'allim. Ko muna koyarwa ko muna koya, don mai koyarwa ma koya yake yi. So iya da muhimmanci mu kiyaye wannan, mu tabbatar da cewa mun tarbiyyantar da 'ya'ya akan sanin Allah. Na zauna a jami'a sama da shekara 10 ina karantarwa. Wasu al'amuran kaga abin da 'ya'yanmu suke yi, kare ma ba zai ci ba. Kuma an kawo su ne su yi karatun engineering ko computer science. Wani yaron zai zo a jami'a yake koyan alwala. Wani yaron a jami'a yake sanin bambancin Allah da annabinsa, bai ma san bambanci da ke tsakani ba. Wani yaron zai zo ya san dai ana cewa Bukhari, amma ɗauka Imamul Bukhari annabi ne, bai san cewa malami ba ne. Duk waɗannan abubuwa hatta basic ilimi babu, amma iyaye za su masa gata su kawo shi makaranta na duk abin da yake nema a duniya, amma lahira ba a masa tanadi ba. Na biyu, yana da muhimmanci a cuta ta zuciya da za mu kiyaye gabanin da aka ta liman ya iso. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa inna Allah ta'ala la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Hadithi ne a cikin sahiha na 3386, cewa mutane ba za su gushe ba da alkhairi matukar ba sa hassada da junansu. Cutar hassada ita ce cutar da ke hana yau al'ummar mu ci gaba a duniya. Tsakanin ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, ɗan boko da ɗan boko, almajiri da almajiri, mai sana'ar hannu da mai sana'ar hannu, matukar muna hassada ba za mu ci gaba ba. Manzo Allah ya ce kuma matukar ba ma yi wa juna hasada, to ba za mu taba gushewa cikin alherin Allah ba. Laifin da aka fara wa Allah na farko da muka sani a bayan ƙasa shine hasada, ta sa ɗan adam ya kashe ɗan uwansa na jini, kamar abin da ya zo cikin kissar Isra'iliyat tsakanin Habila da Qabila, sunaye ne na Isra'iliyat. Watulu alaihim naba abnai adama بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. aya ta 27 cikin suratul ma'ida har ma zuwa ta 30 babu lokacin kawowa.
mu tabbatar da in muna karanta Qur'ani zuciyarmu babu hassada da junanmu, mu rika son juna don Allah, mu rika taimakon juna don Allah, mu rika girmama juna don Allah, mu guji cin naman juna a gefe. Cuta ta uku wanda akan ta zan tsaya shine cuta da ta saba karantawan Qur'ani shine muna cikin society da girmama na gaba ya karanci. A yau kusan babu wani mutum da ya wuce a cikin society a zage shi. Iyaye sarakuna yara ɗan shekara 18 zai iya zagin su. Malaman addini masu shekara 50, 60, 70, 80 yaro ɗan 15 ya zai fito ya tsine musu. Mai alfarma sarkin musulmi in yace ba a ga wata ba gobe da azumi in aka yi wasa a daren sai mutum 100 yara sun tsine masa. Wanda ba su taɓa harkan addini ba. Kuma abin da yake fa shaida ne. A yau mun waye gari a cikin society babu wanda ya wuce a zage shi a aibata shi. Babu al'ummar da ke nasara a duniya da irin wannan ɗabi'a. Hadithi yana cikin littafi na sahihu at-Tirmizi, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yana cewa hadithi zai zama na 457 yana cewa laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa fi riwayatin man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Bai tare da mu dukkan mutumin da baya girmama, bai jin tausayin ƙaraminmu kuma bai girmama na gaba da mu. A duk society da ake so a yi nasara, a gari ne to sai ya zama akwai elders da in suka yi magana kowa yana saurara musu. Akwai a cikin sarakuna, akwai a cikin 'yan kasuwa, duk ƙaramin ɗan kasuwa zai saurara zai girmama su yana ganin su iyayensu ne a kasuwa. A cikin malaman addini dole zama akwai elders, ka fara karantarwa shekara 30, 35, 40 to akwai wanda tun ba a haife ka ba suke yi. Kar ka waye gari yanzu dan ka zama ɗan ƙaramin arama kana ga kai da su ɗaya ne ba ɗaya ba ne. Duk darajar al'ansar ba su kai almuhajiruna ba saboda su suka fara, so dole ka amince akwai na gaba da kai wanda ya riga ka aikin alkhairi kuma akan aikinsa ake ɗorawa insha Allah ta'ala babana. So wannan yana da muhimmanci mu kiyaye. Malam Sa'adu Zungur ya mana nasiha gabanin ya bar duniya, yace mu dai haƙƙin mu gaya muku ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya, ƙarya ne mai launi 7, ga fari da baƙi ga rawaya, ga kore ga kuma algashi, toka-toka da jason garwaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya